amfanin mu ba wata hukuma da za ta kawo gyara akan wannan abun duk wanda ya zagi manzon Allah ka danne shi ka yanka shi ka bujubuji da shi duk inda za ta maji duk wanda ya taba sahabi kafin aje wani kotu ka yanka shi kawai ana zuwa me ya faru kace sahabi ya zaga sahabin kuma ya fika ya bu babanka ya bu mamanka ya bu kakanka ya bi afande ya bi agwalgwal ya bu kowa din nan da kake kallo kace a ce za ka kai ka wajen yan sanda kace ka kai ni wajen sanda sai na kashe shi